almajiri barar malami, almajiri yana bara taimake shi al'umma, ku ba shi ko ruwan da zai sha. Almajiri dan almajiri yana bara, almajiri dan almajiri yana bara, na dauko na bara kowar ta saka dira, haka Allahu ya tsara, ku dana min na hantara, dole zan min da ita kodarci da sha da sutura. Allazi wahidun, allazi wahidun, bayan Allah ku taimaka wa almajiri yana bara, ba mu ko hana mu, ɗauki ku yi yau akan mu, ku taimaka ku yi kiran mu, ku daina kyara gare mu, da nuna kyama a gurin mu, don Allah za ku ba mu, ku ba mu dan annabi mu, ku nuna tausaya kan mu, sai ku ga kun ƙara samu. Uwa uba na sinanan rayawa ga duniya, neman karatu ya sanya da kyaladin gun masoya, gana awa tunan gaya ba su tirar da zana sanya, ina cikin kuntatawa ba nutsuwa ba kulawa, bini na yi firgicewa kullum na rabewa, almajiri ake kirana duk inda na je na zauna, sai ga an hau guduna akan yasa na tunana, ima cikin dangina da na je da suke kirana, ido ruwa yake zubarwa amma idan na yi tunawa bayan da bai kushewa, sai na ji na samu nutsuwa bayan da ko ta sallah ta yi sha, da yan uwa muke lazimi a bola wata ran mukankon, ko kasuwa muna zillimi, bukata na yau babu shi, ba mai ban kudaden kashi. Allah sarki almajiri cikin dare ina jinjiri, ga yunwa ba ta uzuri, sai na kwana jinkiri. Allah sarki almajiri, almajiri dan almajiri.